ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙi ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san ɗau alhakinta, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba to muna masa Allah. Na farko dai dama kamar yadda aka shina ita wannan yarinya Haulatu Aminu Ishaq ita ce gwarzuwar Ƙur'ani ta Najeriya baki ɗaya. Ita ta zo na ɗaya kuma aka yi mata kyautar wannan. Wannan ya bani sha'awa cewa irin waɗannan yara da suke yin ƙoƙari su yi fice a Alƙur'ani har su zo gaban malamai mashahurai a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya su yi karatun Alƙur'ani, ya kamata a ce muna nuna darajarsu, muna nuna ƙimarsu, muna nuna cewa su ya kamata a ɗaga darajarsu. Mutane da malamai, 'yan kasuwa da masu arziki da masu kuɗi, wacce ta fice Alƙur'ani, ba wacce ta fice a gasar kyau ba kawai, ba wacce ta fice a gasar shafe-shafen ambi da kaza, a'a wacce ta fice a Alƙur'ani, ta fice a musulunci. Ita ce ake sa ran wannan Ƙur'anin, dan wani yake gaya mun yace ya auri wata yarinya hafiza Alƙur'ani yau shekarar su 21 da ita, yace yanzu yana da 'ya'ya hafizan Alƙur'ani guda 4 wanda duk sun haddace Alƙur'ani. Kuma lokaci guda kuma tana yin karatun boko, tana karanta wato biochemistry, tana level 200. To kaga wannan ci gaba ne a ce wato, amma kullun zaka ga yara an je makarantu an yi biki an sanar cewa yarinya ta haddace Ƙur'ani, ta yi fice, ta zama ta ɗaya, amma daga nan sai ka daina jin labarin. Ni na san darajar auren mata masu ilimi. Na auri mace mata masu ilimi, na ga darajar ilimi, kuma na ga irin 'ya'yan da suka haifa min. To shi yasa ni a gurina macen da tafi daraja a gurina shi ce wacce take da ilimi. Kuma wannan abu ne abin farin ciki da ya kamata a ce an taya an abin ɗinsa, amma kuma kowa da irin yadda yake. To kaga yanzu kamata ya ce karatun da ta yi har aka bata abin ɗin kambun mahaddaciya gwana kuma hafiza, shi ya kamata a ce mutane suna gani. Amma wasu daga cikin waɗanda ba a san ko suwaye ba sun shiga har ɗakin babarta sun ɗauki hotonta ana yi mata kwalliya kuma suka suna yaɗa. To kaga irin wannan, kaga ai duk wanda ya yaɗa wannan ya yaɗa fasadi, kuma ya ci amana, kuma tunda ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙi ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san ɗau alhakinta, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba